miliyan biyu yana talauta kasa wallahi yana talauta kasa kuma na hana bara so nake yanzu yi ra'an nan ba ya ban kasan nan in na ga mutum a rana in ce a haɗa maka gauri to dan Musa wannan wani irin bala'i ne yau mutane suna cikin masifa an ce za a hana bara to me yake so kana rana ne an haɗa ma gauri kaga an haɗa an ce za a hana bara ba a ba mu abinci ba to ba dole mutane su yi bara ba ai mu yanzu matasan mu abinda Sele yake faɗa dan Allah dan Annabi dan girman manzon Allah mu yi jarinta irin ta dan Musa domin yanzu ba mu da wani dattijo a arewa sai dan Musa duk Najeriya wallahi dattijo ya kare sai dan Musa shine yake kishin mu talakawa yake so iga ya gina rayuwar dan talaka Allah dan matsayin manzon Allah mu mi boko ba ƴaƴanmu Allah sa su boko su zama jajirtacce dan Allah matasa ina roƙon ku mu zama jajirtacce irin dan Musa yanzu ba mu da wani uba a arewa wanda muka sa gaba sai dan Musa Najeriya wallahi ba mu da uba wannan shawaragin mun dora shi muna ganin mun make kyawun manufa ya zo ya mai da mu yan iska dan Allah dan annabi mu daure bawon Allah nan ko a dare ko a rana mu rike ma addu'a Allah ya sa ya samu kasar nan da na gaban da na gama ni saboda kwarewa wajen sata dan na gaba alihar sa jariri ai girka ne ni kuma za a ji mun dala yawa wannan wani shi ma ya zama birin sunan wannan aljihun buri ni buri na wancan mata wai aka ce za ka ƙara aure gaskiya ne? a haba ne yanzu kai mun aure ai na cinye garar da duka za ta wa gida ai yanzu ba shekara aure ba ce muna cin uban muna sama duka guduma ƙasa kebul aka ce wai da alama ka gamsu da gwamnatin nan kullum kana yawan fara'a billahi la ilaha illa wannan fara'a yake ce ni yanzu abin da nake so in ga yau yadda muka je muka rantsar da matawallan maradin in ga yau a Kano muna rantsar da abba gida so alhamdulillah hankali na ya kwanta ni da madagwal bazalla Germany shi ma yana nan yana addu'a Allah isa yadda muka rantsar da matawallan maradin shi ma Allah ya sa mu rantsar da abba gida domin mu Allah muka sa a gaba jagoran mu dan Musa bai ce mu daga kara ba shi Allah yake so ya bashi kuma Allah da zai bashi haka abba gida bai ce wani zai bashi ba wani kato ko wani tubabbe wanda bai da dan diras shi zai bayi mulki mu Allah ne zai bamu mu kuma Allah muke addu'a wannan jagora namu dan Musa ubangiji Allah ya sa duk matasa su zama wanda zai ja da shi a Najeriya sai Abacha Allah ya kan mazan jiya shi kadai ne zai jarunta irin ta wannan bawan Allah sai babari mi shi ma Allah ya dauka kai wajen jare wannan ai wannan aljihun in kaji wannan aljihun barayi kenan wannan shi ma aljihun barayi kenan hannun riga naga dala ina da ban dala naga ba zai cika ya daure kaga Allah kara ka dan Musa Allah kara ma imani Allah kara ma san manzo Allah zurul fatiha amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim gairul maghdubi alaihim waladdallin amin Allah ta rusa mu da wajen da yake zaka ka kwari ai da yake kwari ya ga na zura da gudu yace ba kasuwar mahaukaci ne kai na rabe Allah kwana ɗaya bai koma ba din zai zo sau ɗaya bai koma ba yace ga ba kasuwar na ta yago ne da kai a yi mahaukaci ne kai kwaramni ya ce halaji wala kwaramni ana ciniki wala ba ciniki ai wannan gwamnatin haramtacce gwamnatin na halaji ai ba a magana kowa uwansa yake ci amma gara mu da ku don mu gane kuskuren mu halaji ƴaƴanmu suna tafiya su je su ilimi mun ce wasu tsiraru daga cikinmu sun ce ba haka ba to kaga yanzu ga kowa ya gane kuskurensa ya gane shayi ruwa ne to mu addu'ar da muke yi Allah dan matsayin manzan Allah ya sa shari'an nan tunda mun san kotu ta fara adalci Allah ya sa abai abba Kano in dai abba ya rike Kano to wallahi da muka je rantsar da matawalle Zamfara wallahi kwana akai ana ruwa kai ya ka gani